إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد yayin uwa daga cikin jeren giyar hudubobin da ake yi ya ake huskantar Ramadan za mu yi magana akan abubuwa guda biyu ne wajen huskantar Ramadan. Na farko shine tattali a cikin watan azumi. Allah da ya shar'anta mu mutane azumi akwai hikimomi da dama a ciki. Daga cikin hikimomin wa'anda suke Allah ya hore musu wanda sai dai in ba su bukata amma ba su rasa abin da za su ci ba kowane lokaci suka bukata su ɗanɗani a cikin wannan wata irin yanayin da wasu su kuma cikin iyawar Allah ya jarabe su da rishin ta yadda haka suke ini wani yadda ya gasa yau haka zai ganin gobe su sai Allah ya ɗanɗana musu wannan. Yana daga cikin hikimomi na watan Ramadan ya koya maka haƙuri akan wasu abubuwa, kana ji kana gani ba wanda aka sa yake kula da kai, kana iya ka shiga ɗaki ka yi irin wa'anga abubuwan da duk ake magana wanda su ne ke ɓata azumi ko ke karya azumi, ci da sha har ma da jima'i, amma sai ka hana kanka ka tarbiyyantu da wani abu. To ban da shi sai mu je ga abin da ya shahi tattali a cikin wata azumi. Ya kamata a ce tun da dai yanzu an rage maka cikin ga wanda yake da halin cin abinci so uku a yini, mana ya yi karin sahiya ya ci da rana ya ci da dare, to kaga yanzu an ɗauke maka na rana innan. To kamata ai a ce an samu ɗoriya ƙari akan abun da ka saba kashewa a kullum. Sai dai akasin hakan ɗin ne mu ake samu, mana kishiyar wannan maimakon a ce misali a yini jika uku kake kashewa, da sahi jika, da rana jika, da dare jika misali. Da wata azumi ya zo kayan tun da babu abinci rana ya kamata a ce an samu wata jika wadda za ta komawa gehe. To sai ana samun akasin haka tattare da mu. Ba wai mutum ya ɗauki wagga jikar ta rana kaɗai ya haɗa da ta dare ba su zama jika biyu, a sai ya rakito wani abu ya ƙara. To a haka kenan ba mu fahimci ko ba mu ɗauki wani darasi a cikin watan Ramadan ba. Yana daga cikin abun da yake karantar da mu shine alƙasad, tattali a cikin yanayin Ramadan. Wannan abun da ba za ka ci ba cewa ake yi kai tsaye sai ka maida shi gaba, sai ya zamanto in dare yayi za ka ci da na ranar ne da na dare, ya ba fa'ida kenan yin azumin da kai. To kuma ɗoriya akan ma wannan ɗin to sai a je ana barna, to ba kwata-kwata gaba ɗai abin da ake son a ɗoka cikin Ramadan mun kuskure mishi. Sai ga a cikin watan da shi ne ake magana watan rahama, watan shin kai, a lokacin nan ne kuma almubazzaranci yake bayyana. Allah ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha amma ban da barna. To a cikin wata azumin ne za ga ana barna,
wani za ka zo ka iske koko ne an zube shi ƙasa, abinci ne an zube shi ƙasa. A daidai lokacin da ake neman mutane su yi tattalin, domin daga cikin tattali yana cikin umarni da Allah ya bada, ya ce ku ci ku sha amma kada ku yi ɓanna. Wani wuri ya ce maɓarnata 'yan uwa ne, dangi ne ga shaidan, ka ku yi haka nan. To a cikin watan da ake neman lada, watan da ake neman kusanci da Allah, a daidai wannan watan ne kuma mu muke faɗa ma wanga umarni da Allah ya bada sai mu roshe shi. To kaga kwata-kwata Ramadanin ba mu samu amfani da yake ciki ba. Shi yasa tun a yanzu kafin a shiga cikin watan yana da kyau mutum ya tsara ma kanshi. In ka tsara ko ka sani kai tsaye, misali akwai abin da yake bilje ne da kake ci ko a gidanka makamanci wannan na wata kaza ne, to kamata a ce wani abu ya ragu a ciki wanda shi kuma da shi za ka sai tikitan ka na aljanna a ciki wata azumi. Ba wai ɗoriya ƙaruwa zai yi ba shi birjen da kake kashewa ga wata a gidanka, ba ƙaruwa ya kamata yi ba, sai dai ka samu wani abu daga cikin wanda za ka je kuma ka nemi aljanna da shi. Mun taɓa haɗi a nan ga shi ne muke maimaitawa. Wani malami yake cewa abin da ya koya ga ma'aihin shi yake cewa shine duk abin da ka samu ka kasa shi gida 4, ka biya bashi, ka ba da bashi, ka zubar, gudan sai ka aje makanka. ce biyan bashi shine ka yi ma wayanda suka yi maka kahin ka zan haka, su ne ka yi ma iyayenka. Sa bashi shine ka yi ma ɗiyanka, da sa ran nan daga ba kai ma idan ka kasa su ɗauki nauyinka. Wanda za ka zubar ƙasa shine wanda ka ci ka sha ka tufatar da kanka, duk ƙarshen shi dai ba ƙasa zai koma ba, tunda kai karan ɗin kanka ɗin ma za ka koma ƙasa. Abinda za ka aje makanka shine wanda ka yi sadaka da shi. To ka ɗauki haka birje inda kake shine na gidanka, to sai ka ɗauka a watan Ramadan ya kamata a samu wani abu wanda za ka aje makanka, kada ya zamanto duk na zubarwa ne. Abu na biyu shine muna cikin yanayi wanda tun kahin watan Ramadan har mu huskanci watan Ramadan akwai buƙatar lokaci zuwa lokaci ana tunatar da juna akan shi. Shine at-tadhiya, ma'ana sadaukar da kai ko sadaukarwa a cikin musulunci. Ana neman ka a matsayinka na musulmi ka ba da kanka kai karan kanka a cikin tahiya ta addini, a cikin zamantakewa ta musulmi. Inda akwai wani abu wanda musulmi suke bukata shi, wanda wajen nemo shi mutum nan duk zai tai yana tabbas in ba zai dawo ba, to so ake ka zamanto na harko wanda zai daga hannun shi shine volunteer da zai je ya nemo ma musulmi wannan abu, shine sadaukarwa ɗin. Haka abun da yake kuma ka mallake shi ko ma menene wanda wani bai da, to kuma ka amfanar da shi da wannan. To yanzu babbar sadaukarwar da ake nema gare ka shine lokaci. A cikin watan Ramadan mutane lokacin dai ne suke a cikin wannan watan da lokaci ya yi mahimmanci, da kuma a wannan watan ne ake wasa da lokaci. Za ga wani saboda yana azumi matuƙar dai ba zai je wurin aiki ba ne, tun daga sahur wai in ya yi ƙoƙari ya yi sallah asuba to ya fara kwana ne sai lokacin azhar. Wannan abin da yake ba dan kuma kawai dan kai ya rage tsawon yini ne, kai ya jin yunwa shikenan. Iyakar da kenan. Ko da yake tashi zuhur ta yi to yanzu ya rage tsawon yini, bai hana ya yi sallar zuhur in karshen ta ma ya je ya kwanta kuma. In ma da ba za a tada shi ba to sai la'asar shikenan sai ya tashi. Kaga shi azumi shi ga gare shi haka ne yake yin azumi ya zama mishi da sauki. Wanda a wajen Ramadan in a rayuwarka gaba ɗaya ka tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa ce ni'matani maghbunun anhuma kathirun minan nas, ko maghbunun fihi ma kathirun minan nas, ce wasu ni'imomi guda biyu da dama ana yi musu yasushin su ba sa cin ribar su. Na farko shine as-siha, na biyu shine al-farag, lahiya. Wagga da dama ba su san ko lahiya ka zamanto lahiya kalau kamar ni'ima ce, ba su ma san ba ko ni'ima ba ce. Sai lokacin da Allah ya jarabe shi da wani ciwo ne sai ya gane cewa ashe kamar yadda Bahaushe yake cewa dan jaki ma dukiya ce, ashe zaman shi da yake ko ciwon kai bai da, ashe babban ni'ima ce Allah ya mishi.
amma lokacin da yake da lahiya lau bai damu da wannan ba. To da lokaci wata za ka samu kanka cikin wani yanayi wanda za ka cewa baka da lokaci. Kayan mutum ya kai wani mataki, wani in ka ce mishi wallahi baka da lokaci, man abin naka kure ne yake, sai ga kawai kamar kare na shi ma ne. Sai shi ma Allah ya jarabe shi ya kai wannan mataki wanda bai da lokacin karan kanshi, yakan iya samu kanshi wanda abun ya samu lokacin da zai zamna ya ci ma zai mishi wahala. Ba wai dan bai da abin da zai ci ba, a'a akwai abincin amma bai da sukuni ya zamna ya ci, yana kai kawo. To cikin wata azumi lokaci ya yi mahimmanci fiye da kowane wata, to kuma a lokacin nan ne mutane suke watsi da shi, to sai ka sadaukar da lokacinka saboda ka ɗauka kawai shine mai yiwa daga wannan Ramadan in ha Allah nuna maka, mai yiwa daga shi kuma ba za ka sake ganin wani ba. Iyakar kyautar da Allah ya yi wannan al'umma wadda ta yi kowace kyauta girma shine ya ba mu wata Ramadan wanda a cikin shi akwai daren Lailatul Qadr. Kasancewar Allah cikin iyawar shi ya kaddara mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda za mu zo a yanzu ba mu da tsawon rayuwa, wanda za ka gano a ce centenaire ne kaɗan ne in ma akwai, ba za a ce babu gaba ɗaya amma kaɗan ne. Wanda biyu shekara 80 sai an fara nuna su, wanga shi ya shekara 80 'yan kaɗan ne a cikin al'umman. To sai Allah ya ba mu kyauta a ciki wanda dare guda ka yi ibada shekara 83. To ka ɗauka cewa daga wannan damar ba lalle ba ne baɗi a yi shi da kai, to ka mai da duk ƙoƙarinka ka tattara shi wuri guda, watan yana zuwa ka yi ƙoƙari, watan yana liƙewa kai kana da tikinka na shiga aljanna. Allah ya dace da mu. aqulu ma tasma'una astaghfirullah al-azim li wa lakum li sa'ilil muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, donc dans la série des sermons par rapport à comment accueillir Ramadan, aujourd'hui, nous allons juste mettre l'accent sur deux éléments, deux choses. La première, c'est Al-Qasad fi Ramadan, c'est-à-dire le facteur économique ou l'angle économique pendant le mois béni de Ramadan. Il y a trois éléments à souligner ici. D'abord, il y a un paradoxe de la consommation. Le mois de Ramadan, pendant lequel il est normalement supprimé un plat des 3 plats journaliers, est censé nous faire économiser quelque chose. Mais au lieu de cela, c'est pendant même ce mois-là qu'il y a plus de dépenses. Ça, c'est un paradoxe. Pour quelqu'un qui, par exemple, a un budget journalier de 2500, on prend un exemple, 500 francs réservés pour le petit déjeuner, 1000 francs pour le déjeuner, 1000 francs pour le dîner. Supposez que c'est ça son budget journalier chez lui. Normalement, comme les 1000 francs du déjeuner ne font plus partie, il devait économiser ces 1000 francs-là durant le mois béni de Ramadan. Maintenant, qu'est-ce que les gens font? Il y en a qui, ça va encore, même si ce n'est pas l'idéal. Les 1000 francs-là de la journée du déjeuner, on les reporte automatiquement sur les 1000 francs du dîner. Ce qui fait que pour le dîner, on dépense 2000. Là, ça va encore, mais ce n'est pas l'idéal. Jusqu'à présent, on n'a pas encore tiré des bénéfices du mois de Ramadan. Mais en tout cas, le budget n'a pas changé. C'est toujours les 2500. Mais ce qui est déplorable, c'est que pendant le mois béni de Ramadan, où on est censé faire cette économie, c'est en ce moment-là qu'il y a plus de dépenses. Ça, c'est un paradoxe. Il faut d'ores et déjà se préparer à ça. Non, si j'ai un budget mensuel pour chez moi, pendant le mois de Ramadan, je devais normalement prélever quelque chose de ce budget-là, parce qu'il devait normalement maintenant suffire, parce qu'il y a quelque chose qu'on a enlevé dedans, et trouver un reste que je vais encore investir de l'autre côté pour chercher le paradis avec, aider les autres.
Le deuxième élément par rapport à ça, c'est le côté empathique, quoi. Comment est-ce qu'on peut ressentir? Parce que ça fait partie de les hikmah qu'Allah SWT a recommandé les jeunes de Ramadan. C'est pour que ceux-là, qu'Allah SWT a comblé de sa grâce, donc qui ont les moyens de manger à leur faim toute l'année, qu'au moins pendant ce mois-là, qu'ils ressentent ce que ressentent les autres toute l'année, qui vivent au jour le jour, qui n'arrivent pas à avoir ces 3 plats journaliers. Mais comment ressentir la même chose si dès que Ramadan arrive, tu t'isoles, tu te mets dans un autre monde où ce qu'on veut que tu ressentes là, tu ne le ressens pas. Il y a problème. Tu n'as plus faim parce que tout simplement, depuis la prière de Fajr là, tu te mets au lit jusqu'à jour, on te réveille. Après, tu vas, tu te recouches pour te réveiller après Asr. Tout ça là, pour toi, c'est gagner du temps et ne pas ressentir la faim. Mais bon sang, on a justement recommandé ça pour que tu ressentes cette faim. Que ça t'interpelle, que tu saches qu'il y a des gens qui, tout au long de l'année, c'est comme ça leur vie. On ne te dit pas d'aller te vaquer à des occupations qui vont peut-être te fatiguer, t'affaiblir, non. Mais cette faim-là, on a besoin justement que tu la ressentes. Pour que tu aies de l'empathie envers les autres. Ceux-là qui la vivent tout le temps. Et malheureusement, ce n'est pas le cas. Et tu vas voir, il y a des gens qui ont un parent ou une connaissance là qui est dans un bureau. Dès que Ramadan arrive là, c'est à ce moment-là, les liens là vont se solidifier. Il est 13h, dès qu'il prie, il va lui rendre visite. Ça, c'est pour rester sous la climatisation. D'abord, c'est même haram. Parce que, oui, en vertu de quoi tu te trouves dans ce bureau-là? Lui, il est là parce que c'est sa fonction, oui. Et maintenant, l'État a bien voulu le doter de la climatisation. Justement, c'est lié à sa fonction. Toi qui viens juste pour profiter, en vertu de quoi? Parce que juste c'est ton parent. Mais c'est haram. Il ne faut pas chercher loin. Donc c'est en ce moment-là qu'on cherche à solidifier ces lieux-là et chacun se réfugie dans les bureaux. Même les travailleurs qui, eux, ne sont pas tout le temps sur place, en ce moment-là, ils vont s'appliquer. Il y en a qui vont rester au bureau, même après la descente, jusqu'à Maghreb. Pourquoi? Il ne faut pas qu'ils ressentent la chaleur, il ne faut pas qu'ils aient faim. Mais bon sens, ça fait partie de ce qu'on recherche à travers Ramadan. Cette chaleur-là, tu penses qu'on a recommandé Ramadan, pourquoi? C'est justement pour que tu souffres d'une manière ou d'une autre. Et qu'en cela, voilà, le lien vertical entre toi et ton Seigneur, là, se solidifie. C'est en ce moment-là que tu vas tout le temps remercier Allah SWT pour tous les biens qu'il t'a comblés. Le deuxième aspect, c'est par rapport au don de soi. Et par rapport au don de soi, le sens de la responsabilité, c'est pendant Ramadan qu'on en a besoin le plus. Les compagnons, ils disent, le prophète alayhi salatu wassalam, kana ajwad nas, c'est le plus généreux des hommes. Mais il devient encore plus généreux pendant Ramadan. D'abord, c'est le plus généreux de tous. Mais il devient encore plus généreux pendant Ramadan. Ce qu'on veut de toi, c'est que tu te sacrifies pour les autres. Et c'est quoi ce sacrifice? Sous tous les angles. Tu le prends dans toutes les dimensions, c'est un sacrifice. Par exemple, si tu as les moyens de préparer de la bouillie, par exemple, pour les jeûneurs, est-ce qu'il y a moyen que tu sois toi aussi sur place, là où on prépare? Fais-le. Pas seulement payer les autres pour le faire. Non, on veut que toi aussi tu t'actives. Tu mets la main, comme on dit, dans la pâte. Tu travailles, oui, pour les autres. Vous voyez, quand on montre, même si à la télé, quand vous voyez dans certains pays où les gens qui ont les moyens, c'est eux qui courent derrière les pauvres, s'il te plaît, viens prendre. C'est pour lui, hein. C'est lui qui l'a préparé, c'est lui qui l'a financé. Mais il court derrière les gens pour ça. Mais le plus important, c'est par rapport au temps.
Le prophète alayhi salam, nous a dit que 2 bienfaits d'Allah subhanahu wa ta'ala, des ni'mat. La plupart des gens, ils s'en servent pas comme il faut. D'ailleurs, ils ne savent même pas que c'est des bienfaits d'Allah subhanahu wa ta'ala. La première, c'est la santé, tout simplement. Il est en bonne santé, pour lui, il n'a encore rien. Il ne lui est jamais venu à l'esprit de remercier Allah subhanahu wa ta'ala pour s'être réveillé en bonne santé, tout simplement. Il va falloir qu'Allah subhanahu wa ta'ala l'éprouve avec ne serait-ce que de ses faiblesses en ce moment-là, qu'il va peut-être se rappeler que le fait de rester comme ça là, ne souffrir de rien, c'est déjà un bienfait d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et la deuxième ni'ma, c'est le temps, al-farag. Il faut qu'on mette notre temps à profit pour chercher le paradis. Mieux pendant le mois de Ramadan. Et tu vas voir, c'est pendant encore le mois de Ramadan que les gens ils dépensent leur temps inutilement. Quelqu'un qui va passer toute la journée en train de dormir, il aurait pu faire quelque chose de son temps. Aider quelqu'un, travailler pour quelqu'un, conseiller pour lui-même, lire le Coran, et ainsi de suite. Non, il a passé toute la journée en train de dormir. Donc il a passé au moins 8 heures. C'est parti comme ça à l'heure. Pourquoi? Tout simplement, lui, il a peur d'avoir faim, d'avoir soif. Et pour ça, donc, il se réfugie sur les lits. Allah SWT nous conforme à ce qu'il aime et agrée. Da ƙarshe wa'annan musibi da Allah yake jarabta mu da su a cikin kwanakin nan, yana da kyau mutane su dage da addu'a nan kuma ana gabatar da ita ne da istighfari. Jiya ma ana magana an samu gobara ko a babbar kasuwa tawa, kana ganin manyan kasuwanni. Jarrabawa ce da take zuwa haka, ko kuma akwai wani hannun shaidanun aljannu ko shaidanun mutane a ciki, amma dai akwai buƙatar mutuba zuwa ga Allah. In an shiga hali na tsanani iri wanga, to lokacin nan ne ake buƙatar mutane su koma ga Allah baki ɗaya, a mai da al'amari gare shi ta hanyar yawaita istighfari. In wani abu ne muka yi wanda dalilin shi Allah yake jarabtar mu da wannan, da mun san da Allah yana jaraba, haka ya gaya muna, yace wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Za mu jarabe ku. To jaraba ce kawai da ta zo haka, Allah ya ga dama yakan jarabi bawan shi, in ma shi din ne to mu yi istighfari. Wani abu ne muka yi, to dole sai mun gyara halayen mu, sai mun aje mun gyara, sannan kuma mu daga hannuwa mu roki Allah ya kawo mana sauyi. Domin wa'annan gobara da aka samu sun karyar da mutane da dama, kuma ba yanzu bane mutane ma za su ji abin sai nan da wani ɗan lokaci. Domin in an samu mutum 10 mutum 20 wanda da miliyoniyar ne, manya masu arziki, a ce ɗaya rana gaba ɗayansu sun kare, akwai matsala. Wani daga wannan lokaci in duke tattai sai hankali ya bita, kaga ai rishin mutum kenan, shikenan ya samu tabuwa. An tsaya bakin wannan kenan, iyalan shi wanda duk mutanen da suke sama gare shi gaba ɗaya shi kenan, ɗaya rana cikin lokaci kanan. Akwai buƙatar mu tuba, mu yawaita istighfari. Ba shi kenan ba, abinda ka sani kai malamin kanka ne, kamar yadda Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Kai malamin kanka ne, kowa ya je ya diba menene wane laifi ne ka san kana yi ma Allah, ka tuba tsakaninka da Allah. Sannan kuma kai ba dole sai mutane sun taru wuri guda ba, a daidaiku kowa inda yake, a wurin aiki kake, gida kake, ko ina kake, ka daga hannu, Allah kawo sauki, Allah ka yayyafa ruwa a kan bala'in da muke fama da shi, Allah kawo mana kwanciya hankali da lumana a cikin ƙasarmu. Kowa ya yi shi kenan, amma dole sai mun tuba, mun yawaita istighfari. Da wannan jarraba ta kai jarraba, wuta manya-manyan kasuwanni da ake ji da su kawai tana bi haka tana girbewa, akwai matsala akan wannan. Allah dai ya gafarta mana, Allah ya ji tausayin mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك الأولى كل خير سألكه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك الأولى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم أنت المستعان عليك البلاغ لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله